gidan Dandolo TV. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Naji ana ta kwada sallama. Waye sama? Ni ne. Lafiya? Lafiya ras. Nan gida an gaya min cewa ko ta bazawara wanda mijinta ya mutu, iban kuɗi kuma ta daɗe ba ta yi aure ba. Ni ma daga najima ban yi auren nan ba. Shi ne ki to bari in zo. In na zo ta sako ta ganni in ganta in yi sulhu mi auren nan. Idan muke auren nan inda ita Allah ya mata arziki mijinta ya ajiye ya tara. Ni kuma an maka auren nan sai a dinga tura ni ina juya kuɗin ina dawowa shinga sallamu ta Kai gani. waje ce wallahi kin yi billahi da zai kin yi Nayi me? kin tab da ni Ni za ka aura. shi aure cewa ake kalle da kalle ta Me sana'an kama tukuna? wani to da dai na sana'ar dinki kafa na dinga haka wal ba riba na aje na koma hu yana ina yi wankin takalmi polish na ga shi ma polish din nan zan ta yawo a rana kwanya tana wannan na gaba zan iya ba na koma sana'ar baro ɗaukar baro sai ki ga namiji ne mai sana'a goma Suru ka tuka ni da surutu. bayani ne hajiya bayani ne To ka kalle ni dan Allah nayi kama da wanda zaka aura. wallahi ni ka ba Kaga kayan da a jikinka fa. to ai ta kaya ba shi bane ai ta zuciya balarabe ce kalbi in kalbin ka na kyau ce kike na ai Amma kama rena min hankali. na Rena min hankali wallahi. na me Haba da Allah. Ka kalle ka fa ni zaka aura. wace yan magana ce wai ka kalle ka to ke kalle ki mana Haba dan Allah. Haba. Ai ko a hanya mu ma haɗi ba. wallahi mun yi kamar da ke a hanci To ka daina rena min wayo. Wallahi in ba haka ba. in ba ga me malaki in ba ga ba za ta ba sanki har wata ya ce ba ya ce an ce ma ana sanki ma za ki wani cika bakin banza ba so ki aka ce ana yi ba duk wanda ke Wallahi wani ne yazo har kofin gidanmu yake so ya rena min hankali. duk wanda ke Yace ma duk wanda zan kira in kira. ki kira ba ki soja ai magana aure ce ko Ina motar nan na 'yan sanda kilos 2 za ka cika min. Ina mutanen nan ki taɓa nan wanda aka tantance su za ka fiyo min abu aye wallahi to shikenan ba matsala. bai wa Allah kin kama mijinki ba Na ji kana maganar dukiya a baya, waye ya ce maka ina da dukiya? to bai wa Allah sai an gaya wuce kai dukiya In ba kai barawo ba ne. dan girman Allah sake da sai miki bayani Kai in ba barawo ba ne, waye ya ce maka ina da kuɗi? uban wake ai ya kuri wallahi kai ba barawo ne sake da miki bayani muna Kaman ya zan sake ka. to a girman Allah sake da miki Ai bayani sai sun zo. dan girman Allah ki sake ni Ka ci girman Allah. Ka ci darajar Allah. sweetie wai Abu baka daddara ba? wallahi dan girman Allah ki taimaka wallahi in kika aure ni wallahi duk wannan kuma nan na koyi na rarrabe Tan ka nemi wata ba ni ba wallahi. hajjaju makatu Baka yadda ba? Suna nan tahowa. Jirani a nan ka tsaya kana ta hajjaju za su zo. amma dan girman Allah ni ban ga amfanin sharrin tana wace mai aure ba kina Allah ya miki arziki ni bai mun ba Ai sai ka je namiji ne yake neman arziki ko mace ne za ta nema ta kama namiji. to ba a ce nan auren jari ba Auren jari ma za ka yi da ni? auren jari kin ga kece mai kuɗin ni kuma dinga zo Allah biye kuɗin ina kawo miki riba Sai ka ce a garin gaba muke? Kai ne za ka nemo ka kawo. kana da zata neman kawo Ka je dai ka samo sana'an yi da mota da gida naka na kanka tukunna. In kana son aure ka kuma ka canja wannan shi. Na yadda in ka canja. a gidan kwake bana Idan kai ka je ka nemo mana. a gidan kwake bana Shine kai ka je ka nemo. Ai miji na mutuwa ya bar mu.
Ni na ce mutu? Ni na ce mutu? Na ce mutu ne? Ha? Dan ma an zo ma za ta bishe ki ba. Kina zama ke daya, za ta bishe ki. Allah maki asiri. Za ki wani hauka. Aje ba za a auren ba. Kin ji kunya? Ba za a auren ba. Za ki zauna a ruwa. Na yadda. Zaman ba miji. Na yadda. An goma yau da shi ka san. Na ba ta da miji. amma ina da kuɗi. Kudin banza ba mai ci. Akwai. Wala ba mu. Ki aure ni. In ci kudin. In more wallahi. In yi mai. Ba wannan magana. Ba wannan magana. Aje a nemi daidai. Hajjajin banza hajjajin gobe. A sha.